lokaci. Sannu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Rahotannin Almizan TV, wanda ni Fatima Hassan zan gabata. Yan uwa na jama'a zazzaki na garin Fatisu sun gudanar da taron maulidin Manzon Sallallahu Alaihi wa Alihi wa Sallam a garin Fatisu. Ga wakilin mu Muhammad Alhaji Kwangi dauke da karin bayani. Yan uwa musulmi almajirin Sheikh Zazzaki na har karfalar zazzaki da ke garin Fatisku suka gabatar da gagarin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kamar da suka saba da shekara. Bayan buɗar taro da addu'a karatun alkur'ani mai girma sai ziyarar manzon Allah, sai mawaƙan harka suka haskaka gurin da yabon manzon Allah da iyalan gidansa. Sannan 'yan takwannan suka gabatar da wasanni wanda ya burge mahalarta taron. Mallam Shaibu liman masallacin Juma'a na Alhajin Umar Kwalai shine ya yi jawabin yamma. Mallam ya fara da godiya ga Allah da ya ƙara haɗa fuskokinmu tare da yi wa jagoran shirya Sheikh Ibrahim Zazzaki addu'a Allah ya ƙara masa lafiya tare da Mallama Zinat. Mallam Shaibu ya ƙara da cewa wanda ya ceto ranar lahira har da shahida ya ceto. Mallam yana da yara shida wanda suka yi shahada, kuma muna da yakinin mallam yana daga cikin wanda za su ceto ranar lahira. Saboda manzon Allah ya ce akwai malaman da za su ceto ranar lahira. Bayan kammala nasa jawabin ne aka gabatar da wakilin 'yan uwa na garin Fatisku Mallam Ibrahim ya takaitaccen jawabi. Aka tafi sallar magariba da isha. Bayan an dawo rundunar kasan Sulemani suke fara ta girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kai tsaye aka gabatar da babban bako mai jawabi Mallam Aliyu Limin Gado. Shehin Mallam ya yi jawabi masu ratsa zukata a kan manzon Allah da iyalan gidansa da falololin girma manzon Allah. Sannan ya kawo kisosi kala-kala da falolin salatin manzon Allah da iyalan gidansa. Ya ƙara da cewa duk wanda yake son manzon Allah yana da yakinin wallahi ba zai shiga wuta ba. Shehin Mallam ya ja hankalin mutane a kan yanayin da ake ciki a ƙasar nan. Mafitar mu tana cikin alkur'ani mai girma. Shehin Mallam ya yi jawabi na ƙarshe yayin da ya jawo hankalin mutane a kan mazulumiyar society. Sannan ya kira ga al'ummar musulmi akan su zo su bi Mallam Zazzaki domin shi ne ke kira a tabbatar da adalci da zaman lafiya da daban alkur'ani mai girma. Bayan kammala jawabin nasa ne wakilin 'yan uwa na harkar Mallam Zazzaki da ke garin Fatisku Mallam Suleiman Tsankaya ya yi jawabin godiya ga mahalarta taron gaba ɗaya da babban malamin Mallam Aliyu Limin Gado. Sannan aka ƙara mai da abin magana ga malamin ya rufe taro da addu'a aka sallama kowa. Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Alhaji Kwangi, Almizan TV daga Fatisku jihar Yoban tarayyar Najeriya. Yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zazzaki na garin Kano sun gudanar da taron katimar maulidin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin garin Kano. Wakilin mu Muhammad Sagafa na dauke da ƙarin bayani. Ranar Juma'a da ta gabata ita ce ranar da 'yan uwa musulmi almajiran Said Ibrahim Zazzaki na da'irar Kano da kewaye suka gabatar da taron hadamar maulidodi da aka gabatar a mustawal halkoki da yankunan zon na garin Kano. Taron wanda aka gabatar da shi a tsakiyar birnin Kanon Dabo a unguwar Warure a filin Wujuju ya samu halartar ɗaruruwan 'yan uwa maza da mata haɗe da sauran jama'ar gari waɗanda suka taimaka wajen gyaran filin maulidin da sauran ayyuka don ganin an yi taron maulidin cikin nasara. Kuma aka yi kiyasin cewa rabon da a yi taron hatamar maulidi kamar wannan tun kafin waƙiya Zaria ta shekarar 2015. An fara taron maulidin ne da misalin ƙarfe 8:30 na daren wannan rana tare da buɗewa da addu'a. Sannan aka gabatar da karatun alkur'ani mai tsarki. Sannan aka mayar da abin magana ga mawaƙan harkar islamiyya inda su ma suka baje kolin fasaharsu ta waƙen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da ahlul bait.
sai aka gabatar da faretin yara wanda wannan faretin ya dauki hankulan mahadarta kana aka gabatar da ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi daga nesa an gabatar da wakilin yan uwa na garin Kano Dr. Sunusi Abdul Qadir inda ya fara jawabin sa da fadin falalar salatin annabi sannan ya wuri yan uwa da su dage wajen yawaita salatin annabi a koda yaushe dan neman lada sannan malamin ya karkare jawabin sa ne da ƙara yi wa yan uwa albishir na jaddada fadin jagoran harka islamiya na wannan nahiya Sayyid Ibrahim al-Zakzaki na cewa da maulidi ne zamu canja kasar nan malami na biyu shine Sheikh Musbahu Yusuf Makwarari wanda jika ne ga marigayi Sheikh Nasiru Kafara inda shi ma ya fara nasa jawabin akan shirye taron maulidi inda ya jaddada fadin sa na cewa shi a yanzu ba kowane maulidi da ake gayyace shi zai ringa zuwa ba illa kawai maulidin da yan shi'a suke gabatarwa domin ya san cewa su ne suke shirya maulidi don Allah da kuma ikilasi na soyayyar annabi me amfanin shirya maulidin annabi kuma a gefe kana tare da makiya annabi malamin ya tambaya Malam Kamalu mazaunar Tanko daga Ashabul Kahfi shi ma yayi nasa jawabin inda ya wuri yan uwa kan tsayawa bisa tafarkin kaunar manzon Allah da iyalan gidansa a wannan zamani wanda ya fassara hakan da cewa ita ce mafita kawai idan har mutum na son haduwa da Allah lafiya kallo a wannan zamani to lalle ya riki manzon Allah da soyayya ahlul baiti shi ma shakkidin lawan ya tofa nasa albarkacin bakin inda ya bayyana wa mahalarta maulidin martaba na iyalan gidan manzon Allah da kuma kara kira ga yan uwa wajen kara riko da su bayan kammala jawabin nasa ne aka kira wasu shashi na yan uwa aka raba musu certificate na girmamawa dan irin gudunmuwar da suke bayarwa a mustawar harkoki da yankunan zone na da'irar Kano domin a karfafa su an gabatar da walimar maulidi mai gamsarwa ga yan uwa da al'ummar gari sannan aka yi addu'a aka tashi inda aka kirawo wakilin yan uwa na garin Gombe Sheikh Muhammad Abbare ya rufe taron da addu'a aka sallamu kowa an dai yi taron lafiya an kare lafiya karshen rahoton kenan Muhammad Sakafa Almizan TV daga Kano a Najeriya da wannan rahoto shirin namu wannan lokaci ya zo karshe a madadin kowa da kowa ni Fatima Hassan da ke cewa ma da shiri na gaba